شاي قهوة جنجبيل يا زنجبيل تو هذه جبلة القلوب جبلة القلوب هات ما أقل التهاب شعر مخط ضخ دي شوي ما شاء الله تفضل جبلة القلوب ما أنا أكل abin da muke ciki in muna tattaunawa sai ka daɗe kai kake fitar da sirri. Barin gaya miki ni ko rediyo ba na ji saboda kar ma in ci wani abin da zai sa zuciyata ta sanyi. Duniya kawai na sa a gaba da kika ganni nan. Kuɗi kawai daga ina nake kuɗi ido na a rufe yake ba ruwa na da zakin da za a yi mana. Me kike so? Kin ga saboda ke na kore ta na yadda in rabu da ita ke in zauna da ke me kike so a kawo miki? Me kike so? Shinkafa. Wata iri? Ce ki ta rangaji yarinya sai ka ce ana kaɗa miki gange. Na? Shoki kika ebo yarinya.